Assalamu alaikum. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wata data da Airtel ke bada wadda ake ce ma Airtel ERC. Wannan data gaskiya tana da sauƙi sosai kuma za a baka ita ne haɗe da kuɗin kira. Kana kuma za ta ɗaukan ma wata guda ko da baka cinye ba bata expire ba. Saboda haka da zaran ka kalli wannan bidiyon in dai kana da layin Airtel ka garzaya ka je ka nemi wannan data kai ma ka same ta kafin sarfa wannan dama. Da fari in kana son ka samu wannan data za ka shigo wajen kira naka za ka yi dialing ɗin star 241 hash za ka tura, to da ka tura za su baka offer ga ta nan za ka zaɓa, za ka ga number 1 number 2 number 3. Idan ka yi dialing ɗin number 1 to za su baka kuɗin kira naira 2000 in ka sa naira 100. Kana kuma idan ka yi dialing ɗin number 2 za su baka naira 2000 da kuma data 200. To amma number 3 ya fi offer ta ɗan fi kauri gaskiya, domin naira 500 ce za ka sa, za a baka naira 6000 na kira kuma za a baka data guda 2000. Kuma wannan data gaskiya za ta ɗaukan ma kusan wata guda ko da baka cinye ta bata expire ba. Kuma data gaskiya tana da kauri, kun san da yake data akwai kala-kala. Akwai data da za a tura ma za ka ga shaf kawai ta cinye ko baka yi abin kirki ba kawai ta zuki. Akwai kuma wadda za ka ga gaskiya tana da ƙwari sosai. To gaskiya wannan data tana da value. Kun ga da yake ni ba za su bani ba, ga nan da na danna suka ce ba za su iya bani cikin waɗanda za a ba wannan offer. To idan baka cikin waɗanda za a ba wannan offer akwai wata dama kuma da ke gare ka wadda za ka je ka shiga ta star 141 hash. Ga nan zan yi dialing kamar yadda kuke, ga nan star 141 hash. To idan ka danna star 141 hash ita ma wannan akwai wata dama da za su sake baka. Ita wannan dama kowa da kowa suna bashi ita gaskiya. Sai ka danna wannan ka tura reply my offer. In ka tura reply my offer to nan ma za ka ga tsarin wasu data da suka babbada. To nan za ka iya karanta da yake gaskiya kai kana iya sa ka ga sun caccanza ma tsarin sun baka wadda ta yi wannan sauki, to sai ka jaraba. Da Allah idan yau ne fara kallon wannan bidiyo namu a wannan channel namu, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribing, kai mana liking, kai mana sharing, yadda zaran mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da kai. To yan uwa nan ne zan kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa. Da Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyon kada ka manta da Allah ka danna mana alamar subscribing, kai mana sharing, kai mana liking kamar yadda na faɗa a baya. Mun gode.